Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nan ne Galadima TV report. Shi mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan yariya da kuke gani akan screen ta samu da curuta ko ko ta samu da cuta idan kuka dubi idanuwanta sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina nan kwasam akwai wani dan uwa daga Najeriya ana kiran shi Alhassan mai lafiya yana kokari sosai wurin taimakon al'umma amma sai ya ga wan gaskiya abin yayi yawa sai ya ce to bari ya turo min ta bangaren mu mu ma mu nemi taimako mu ba wannan yariya in ya so a samu a mata jinya mun dibiya number Alhassan mai lafiya idan kana Najeriya sa'annan kuma mun dibiya number mobile money na kasar Ghana don Allah jama'a ko 5 CD ko 10 CDs ko naira 1 naira 2 ko dola 1 ko dola 5 ka bada Allah zai saka ma ku kalli wannan yariya yar ku ce kanwon ku ce don Allah ku taimaka ma wannan yariya a samu a mata jinya ka duba kai da kanka in ka duba ka ce ma Allah alhamdulillah da Allah ya baka lafiya akwai wa'ansu suna nan ba su samu irin lafiyar mun ga ba muna roƙon Allah Allah ka jinyatar da yariyar ga Allah ka bata lafiya Allah ya sa ta komo kan da take jama'a abin yana da ban tausayi don Allah ku taimaka mu coco ya mu ceco yariyan ga mu taimaka nan ne Galadima TV report tare da Alhassan mai lafiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.